battle for streets. My dad tell you everything we do is so hard. This life is no easy. Hello. This life is no easy. Find him. Betani! Betani! Are you okay, Abby? Hey! You are seeing me passing! You, the passing! You are seeing me passing, you are stopping with the girl, Abby! Go and wash that plate, ask you to wash! Also, children of my life, they will see what their father wants, they also want to have it. Oga kadu Bangale kana ucho baitane kana biwe senu baitane kana biba ndeka uche eitane na bi eh tane na bi to meesa ka uche daga chan ade look you kana bi ta ita ta zona me ya kamata ka kai Na uche ne na gan. Dama kana binta ne. Na binta. Eh? Bini. Ta zona. Shine ni na uche ba. Dome. Domin na so uche ni. Why? Ke kana why a cikin magana na. Ina ce ta ne kana bi. Ne na. Daga can na kallon ku. Kana binta. Yaron ka ya zo ka kore shi ka ka ci gaba da bi. To ta zona. Bangana kana kana kai yanzu baka so kai magana a ga ta nan abin da zama kana so ka ga mata da kun shiga lungwacin ka ga mata nan mana wuce ina so ngi mata Yesu na son ta kar ka sake magana anan don ba Yesu bane ya turo ka gidanka da zumin banda ka fita ka fara yi hanya kar ka sake kira wannan suna ka ga mata abin da zama kana so ka ga mata yani ya karami Na zongi ama ki tunda gacha Yesu na zongi. Ingu igirma ku dinga zwan church. Karku bache hanyang dunia. Yesu ya mutu dominzu nubinki dekede babanki. Kinjiko? Abundi. Abunde nina zongi ama tuki. Wanda kakoreshi eje wanki kwa nika kumafa. Kadu? Mele jide gaya meta. Shima kama yana sai mata wazini kana yi da karamin bakinka kamar suliyan jinjiri ka munafikin sofoni angwa unan ka kan da ina ganin ka unan daga can ka ganta ka fara binta kana su ina nan ina kallon ka da ido da baka sani ba yaron ka yazo a kishi ka kore shi wanda shine mai saranta ka kore shi yarinya da ka zaka yi haifa ka siya kana bi dilmin dim gemun ka furfurayar gafta gemun ka ka dube ta ka tashi ka kana binta har kana sissa bayan ta don ka ganan kira ta shi kai kaman zaka wuce ka gani Allah annan zaka yi gaganta kuma annan za ta baka ansa in baka yi gaganta nan ba sai nayi kulikula ya jiya da ka ka fara gagan da dama zaka yi a lungu ka yi nan yi magana ka fara tambaya daga farko in baka fara toasting din ba menene sunan ki Sunanta Mary Mama Yesu ka cire Yesu a ciki don ba Yesu ya aike ka wannan mission ba Oga ka don ka duse ka yi menene in ka sake kira sunan Yesu zan toshe maka fuska da wannan duse ka san wanda ya aike ka kar ka sake kira wannan suna kai abinda dama kana so kai idan nan jika je kusa da litafi zaka karba duse wannan a fuska kai abinda ka dama kana so kai barin rike hannun dama na ba kyau in ya samu mutum mutuwa ne kai magana da ita kina soke ji abin da dama zai ga miki a lungu alaka ya guri idan yaron ka yazo gan kana linda kuma sai shi yayi me alaka ya guri elephant ya kore cinaka don shi ya samu ya hada giwa ba alaka ya guri shikenan ka ga abin da kana so ka ga mata nan ina ji don gobe ko ya faru na sani ga ya mata sai kai ron sun a ido na nace me je wanke ne babanta e ka ce je wanke don kai ka wanke wannan ba Ina kallon ka daga can kana binta baya ne. Ka ga abin da ya kawo ka? Oga ka ya kuri. Ki sani yana binki baya? A'a. Ban gane ha ba. Ba ki sani yana binki baya ba? Ban sani ba. Ba ki ji iskan shi vuvuvu a bayanki ba? A'a. Ka ci sai. Daga yau ba. Daga yau in na sake gan iskan ka kai ko iskan gidanka in ya fura gidanka in ya fura gidana zan kone gidanka.
Anna sake ganka kusa da gidana. Your name is obituary. You are die. Die? You will die. Ogaka yakuri. Ah! Ah. When tambeka. Yadda ka sufa wannan. Me yasa ba zaka je ka nema su widow wanda meza je su sun mutu? Sorry. Yanzu get up. Kana ji? Thank you. Zaka koma goma show. Thank you. Keke fito ina ne da yana bita bai kike ce baki sani ba na ta gidan kawana wani shege gidan kawanki ne ke fita me yasa baki hada bottle din ba kina yawo hanya kina yawo kaman maciji zil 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 bai me yasa ba bottle me yayi bottle da ba zaki hada ba style ne eh style style we do keep quiet style ba in ciki yazo zai zuwa style ko in ciki ya shiga zai shiga style ke sariga bare ki hada kai mai kyau ba kuma ku ku riga ku sani ku dinga tameke su sofofi wannan abun an so sufa ba hankali ku saka ya mai kyau ku idira si mai kyau kita shi wakin je gidan kawanki an hana ki hada bottle waste style haka ne ciki zai zo a style in ciki ya zo kin taba kin ga ciki style ba Jesus shine yana zo na gefe ne nan ba zaki yi haifuwa ba zai operation you what style kenan waste style me yasa baki ji a tube ba a sani style ne ba ku dinga sa kaya me kyau kun fita ku je kin bar abin nan a bude wai style shi yasa wannan old monkey yana ta bin ki barkate shai wai style zaki idan ki tashi ki wuce gidan karamin kai kaman gauta wai style